Hello everyone, today marks 13th of August 2021. We are introducing Charity Assured radio program. Today we are introducing one of our brave hosts in person of Muhammad Sani. We'll introduce the radio program to you guys in Hausa language, but later the English version will be available. Stay tuned. Charity Assured ƙungiya ce da aka ƙirƙire ta domin a magance matsalolin da suke damun al'ummar da muke cikinsu. Matsalolin nan da suka dame mu na harkar yau da kullum, na harkar shaye-shaye da fyaɗe da zinace-zinace da kuma hanyar da za a bi wajen faɗakar da matasanmu domin su fahimci cewa su ma akwai damammaki da suke da ita da za su iya amfanar da rayuwarsu su kuma amfanar da al'umma. Da farko dai za mu fara ɗaukar matsalar da ta dame mu tsawon lokaci wadda ta mana katutu a tsakanin matasa. Wannan matsalar kuwa ita ce da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wannan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi matsala ce da idan muka kalle ta ita ce duk take haɗa wannan duka al'amuran da muka lissafa a baya. Domin wanda ya shaye-shaye shine zai iya yin sata, shine zai iya yin fyaɗe, shine zai iya yin kwace da sauran dai abubuwa da basu kamata ba. Amma matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma matasa su ne suka fi yawa a cikin al'ummar da suka faɗa cikin wannan musifa ta shaye-shaye. To amma akwai dalilai da dama wanda suke jefa matasanmu cikin wannan mu'amala ta shaye-shaye. Na farko akwai ƙarancin kulawa da tarbiyya daga gidaje. Tun daga gidaje mutane da yawa suna haifar 'ya'ya wanda ba sa iya kai su makaranta, ba su san cinsu ba, shansu da suturarsu, ballantana su ɗauke su kai su makaranta. Da farko yaron da bai samu dama an ba shi abinci a gida ba, an kula da ina zai je, suwaye abokansa, suwaye yake mu'amala da su, ba a kai shi makaranta ba. Saboda haka kullum idan ya fito daga gidansu zai tafi gurin yawon banza da shirme, a hankali ya haɗu da abokanan da ba su kamata ba su fara saka shi a cikin irin wannan yanayi na shaye-shaye. Da kuma rashin sana'a. Duk mutumin da ba shi da sana'ar da zai yi dole zai ringa tunani mara kyau a kwakwalwarsa. Daga wannan tunanin da yake yi gurɓatacce sai kuma tunaninsa ya lalace. Daga tunaninsa ya lalace kuma sai a tafi a fara maganar ya za a sha wani abu da zai kawo masa shi ya ɗan yi bacci, ya ɗan yi kaza da sauran dai abubuwa makamancin haka. To amma gaskiya iyaye suna da rawar gani babba da za su taka wajen taimakawa wajen kubutar da 'ya'yansu daga cikin wannan matsala ta shaye-shaye. Idan yaro yana zuwa makaranta ba ko ba komai ya samu wata dama da za ta ɗauke mishi hankali. In ya taso daga makaranta zai je makarantar islamiyya, in ya dawo daga islamiyya yana cikin gidansu, in dai ba aiken shi aka yi ba ko wani abu makamancin haka, babu abin da zai haɗa shi da zama a waje ballantana har ya gamu da gurɓatattun abokanai ba. Sannan kuma idan muka ɗauki wannan matsala ta shaye-shaye, gaskiyar magana ta yi faɗin da za mu iya cewa sai an haɗa ɓangarori da yawa kafin a iya shawo kan wannan matsalar. Sai gwamnatoci sun tashi a tsaye, iyaye sai sun ba da gudunmawa tasu, tunda kowa akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa a daidai matakin da yake. Iyaye su yi nasu, gwamnati ta yi nasu, sannan al'umma ma ta yi nasu. Gwamnati ya kamata tun farko a ce ta samar da yanayi mai kyau, saboda tarin matasa da muke da su wanda ba su da aikin yi, wanda rashin aikin yin nan shine babban musifar da ta dame mu. Yara ba su da aikin yi, ba sa kuma zuwa makaranta, ba wata sana'a da suka iya, kuma suna buƙatar su samu kuɗaɗen da za su ringa kashewa na yau da gobe. Ba da bayan haka hukuma ita ce take da alhakin daƙile duk wasu sassa na ɓangarori da suke tun daga wuraren da ake ƙirƙirar wa'annan ƙwayoyi wa'anda ba su dace ba, a fito da su a siyarwa da al'umma, da wuraren da ake sayar da su, da dilolin da suke safara wa'annan miyagun ƙwayoyi, har zuwa kan mutanen kuma da suke sha. Ya za a yi reshaping ɗinsu, a dawo da su kan hanya, a samu wasu gurare da za a buɗe na koya musu sana'o'i wanda za su ɗauke musu hankali su fita daga cikin wannan matsaloli ta shaye-shaye. Ita kuma al'umma gudunmuwar da za ta bayar shine duk wasu gurare da aka san cewa community su yi tsari
a yi makarantu na community. Duk wanda aka ga ba iyayensa ba su da halin da za su kai shi makaranta, al'umma su shiga ciki su ɗauke shi, su siya mai uniform, a siya mai littattafai, a biya mishi kuɗin makaranta, a kai shi makaranta. Sannan kuma a ƙirƙiri wasu gurare wajen koya sana'a kamar su ɗinki, kafinta da sauran dai abubuwa wanda za su rage raɗaɗin talauci da rashin aikin da suke a tsakanin al'umma. Sannan kuma matsalar shaye-shaye gaskiya ba wai ga maza kaɗai ba, har da mata abin ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai 'yan mata, akwai matan aure waɗanda suna cikin gidajensu na aure ma ake kawo musu har inda suke suna siya, saboda wani kawai wata ƙawa ce za ta gaya mata cewa kina cikin ɓacin rai, ga wani mafita, zan kawo miki wani magani da in kika ɗan sha za ki samu sauƙi, za ki bacci, zuciyarki za ta huce, za ki ji yanayinki ya dawo ba kamar yadda kike cikin damuwa ba. Sannan kuma 'yan mata su ma magana ta gaskiya akwai abubuwa da yawa da suke jawowa suke faɗawa miyagun shaye-shaye, kama daga taɓarɓarewar tarbiyya da ƙawaye na banza da kuma ƙawaye da ake yi na makaranta da sunan cewa an tafi makaranta, yara suna ganin kamar irin wayewa ce ta zamani a ce kina shaye-shaye, kina bin ƙawayen banza. To bayan da za a iyayenki ma wasu ba su san abin da halin da yarinyar su take ciki ba. Kullum za ta fito daga gida ta ce ta tafi makaranta, sai ta je ta haɗu da ƙawayen banza, a zauna a ita shirme da shashanci, a kuma a faɗa cikin tarko irin wannan shaye-shaye. Amma shi ma wannan ɗin yana zuwa ne a dalilin rashin ƙarancin kulawa da ake samu daga gurin iyaye. Duk wanda yake da 'ya daidai gwargwado yana ba ta tarbiyya, sannan kuma bayan ka ba wa yaronka tarbiyya sai kana ci gaba da bibiyarsa me ike ciki, musamman ka san abokan da yake mu'amala da su, idan zai fita daga gida ina zai je, yaushe ya kamata ya fita, yaushe ya dawo, da sauran wa'annan abubuwan. Wa'annan su ne hanyoyin da za a bi wajen magance wannan matsala ta shaye-shaye. Hello everyone, today marks 13th of August 2021. We are introducing Charity Assured Radio program. Today we are introducing one of our brave hosts in person of Muhammad Sani. We'll introduce the radio program to you guys in Hausa language, but later the English version will be available. Stay tuned.